Gaskiya garin nan domin Allah kai ni gaba ɗaya garin nan zahi na rantsi da Allah nake ji na rasa kuma dalilin da ya sanya nake jin zahin nan amma ba zahi ɗaya ba kaɗai aboki na hada na aljihu. Ai dole ka zuba ban zahi ai ba ma wanda ya kuma na aljihu. Gaskiya ƙware da gaske. Gari ya ɗau zahi. Yanzu nan ka ga waya ta nan gurin ko caji nan na kai batir amma saboda naira 20 ina zan anso wallahi tallahi ina tsoron je ya hana. Wai kai baka sani ba. Ina jin ka. Kuke ta wasu labarai zahi mai rashin kuɗi. Ni da raina ɓata yake. Ina can nayi kamu cikin ɗakina na aje jira nake sai dare yayi in je in dame su in je in rubai. Jiya da sauro ya takura mu. Ina kwance kuka yake. Kuka yake. Shi sauran. Sauran nan ni za su kai ko 50,000 ne cikin ɗakin nan sun hana ni sakat. Jejen na fa nake gaya maka. Ajiya? Raina ya ɓaci. Ina tashi. Kawai dama akwai wasu makamai cikin ɗakina da na tashi da na tashi. Gabaki ɗaya sauran nan ne wata jiniya. Na kama su gabaki ɗaya. Ran suka kula dai da gaske nake yana ce ku lid down cikin ɗaki. Yanzu suke lid down. Akwai wata ɗabga ka san ɗabgar ne ta raƙuma da ko? Ɗabgar dole na ke. Dole nan. Na bi ɗaya bayan ɗaya jina duk wani na buga jini fatsal bayan shi duk wani na buga jini fatsal yanzu aka sa ne musu duk na sa su da wanda suke ne wannan ai kane shehu na Allah aboki na wannan yana ganin ya cike tashi muti tun kafin kwaran kwatsa ta fara mutan da kuke nufi wai duk mai nema zai samu an sallo mai jimar shi kaga gidan su Shafi'u Faisal aboki na wai abokin nan naka na rana yi wallahi kai gane na ga dan ƙarya ne wallahi kai bari kai dai kana da jiran nan bari in kira shi waya ka san ka ji ƙarya in dai zan zurutun ƙarya ne kake so bari in kira shi a waya Allah malam ina zuwa bari in dalu malam waya kuma ya kira ni aboki na ne kenan hello abokina akai. Ina filin wallo. Yanzu nan muka tashi wallo ma. Oke kofar gidanmu. Kai hakuri ka same ni filin wallo. Kai abokina wai baya na. Bai nan to tunda wai yana filin kwallo. To tunda baya nan mu shiga mana mu je mu gaida mama su ko kuma fa haka ne. Kaga ba za ta ji dadi ba. Bismillah mu je. Ka ce mana kana filin kwallo kuma ya kai maka ganka a gida. In ba shigowa take na yanzu nan daga filin kwallo nake. In ƙarya nake, America ta kawo mun hari.